haka nan sai ka bi shugaban garinku cikin abin da kake so da ma baka so, don ba zai yi a cewa shugabanci sai an yi abin da kowa yake so ba, amma wajibi ne ka yi ne kai da'a. Shi yasa kullum muna gaya matasa cewa ana gane rashin kunyar ka ne daga lokacin da ka fara wa limamin kamsu salawa ta rashin kunya unguwar. Wanda yake jagorantar kamsu salawatin unguwarku sai ka zo ka ce wai ba wani shehi, to daga nan yana nuna cewa ka fita daga da'a. In ka fara zagin limamin kamsu salawatin unguwarku to zai baka dama kuma ka zagi mai unguwarku, saboda shi ka'idar zunubi kana yi yana ƙara mai sauƙi, kana yi yana ƙara sauƙi. In ka koyi zagin mai unguwarku da lakace masa hanci, to a tafe har fadar dagaci za a je ka tashi ka yi rashin kunya ko ba ka ji komai ba, saboda me abin yana ƙara mama sauƙi ne, kana jin cewa kai ka gagara. To daga nan kuma sai ka ji ka fara taɓa mutuncin irin hakimai, daga nan kuma sai ka ji ma irin su mai martaba sarkin Kano, sarkin yanka na gaba ɗaya area, ka shiga gidan rediyo ka zage ka ci mutuncinsa, saboda zuciyarka mai ba komai kalla barrana ala qulubi, zuciyarka ta yi tsatsa da baka ganin girman kowa. To idan baka yi shugabanci biyayya ba, to ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah.